ke duk ɗaya ne ni da ke babu bambanci ai jinsin ɗaya ne. Duka ɗaya ne ni da kai, duka ɗaya ne ni da kai, babu bambanci ai jinsin ɗaya ne. Na daɗe ina da shirin bai ko shi yasa akan kina yo sako karki da muke da sani farko ke nake shirin in siyawa anko sinadari na so kanki zai iko ki ruwa na sha karki bani koko na yarda ba a ware so da kauna duka ɗaya ne na gamsu ba a canza masoyi ko mummuna ne. Masoyi shi so kamar wani shiga yake ka gani su dai ka je ka kalayi. Yau da gobe duka na Allah ne da fadar su muke koyi wani waye domin na shaida a gaban ka nake juyi inda goge mi komin in kada domin kai ma kai juyi na yi hange kai ne za ka zamo miji na gari gare ni. Komai na da dalili yake goma kulle mai bada matsayi Allah ne shi na ɗan alkali tsarin kulliyar kina da kyau domin kin iya rangada kwalle yar masoyiya ta kyakkyawa ta iya sanya maballi sannan fage da wasa ba sanya ta iya tangalili ko cikin bacci idan ne miki zahani da farka ma saki gane ni ne.